Matsalan hawan jini, masu fama da hawan jini idan wanda bai san marke ba gashi nan, sassaƙen marke kenan, wannan kuma sabara ce, ganyen sabara ne. Idan aka samu wa'innan abubuwan guda biyu akan matsalar hawan jini an kai ƙarshe, idan hali ya bayar a samu sassaƙen rawaya, sassaƙen rawaya yana ƙara mashi ƙarfi, amma ko ba a samu ba wannan guda biyun sun wadatar. Mai fama da matsalar hawan jini ya samu wa'innan ya daka shi ya yi garin su, mace ko namiji, yaro ko babba, tsoho ko matashi ko dattijo. Idan aka samu wa'innan aka yi garin su, sai a dinga shan ƙaramin cokali kullum da madara ko nono ko koko ko kunu ko ruwa ko lifton, da izinin Allah za a rabu da hawan jini da yardan Allah har abada. Lamban waya 070 60 51 6397 081 26 30 14 39.